me yasa ka ce kai retire kai kai wannan kaki raina ne rayuwa muke duba madalla aiki na ne it's my job Jeremy naji an ce kana son Maryam yaya din rintsi duk wahala to ke zaki iya cika alƙawari ba zan iya cikawa ba to wallahi bazan yi a'a dakata akan me kai kuma kukan ne kake yi mana kukan dadi nake da gunna dama kai ai na fuskanci ba so kake ga ganna a rayuwa to me ya faru kenan wato ciki na ne idan zan mada to me kace haka kaji zuzu amma na san kaji ciki na shiga ban daki ya fusu uku me ya faru a 1960 lokacin na aikin soja kuma kai kuma ruzu akan yaki shekara 8 na da ta dakin matan aure kake shiga kaniya ko baka eh kaniya